Malamar asibiti yadda na yi mata ƙwamushesheniya na yi mata tsomen Lipton. Zazzaɓi ne yake damuna, aka matsa min daga gida cewa sai na tafi wurin wata mai kemis kuma malamar asibiti ta yi min allura bayan ta auna ni. Ina zuwa ina tsammanin zan ga babbar mace, kawai sai na ga wata 'yar yarinya 'yar matashiya haka. Son kowa ƙin wanda ya rasa, na ƙura mata ido. Ta ce min, "Lafiya malam, me ke damunka ka zo ka yi tsaye haka kana zare ido?" Na ce mata zazzaɓi nake yi. Sai ta ce zo in auna ka. Na ce to. Ta ja wani labule muka shiga, ta ce kwanta nan, ta ɗauko abin awo da sauransu ta fara daddanna mun. Tana auna ni kawai sai na ji zarmalulu ta fara motsi. Kun san macijiya da saurin ɗaukar ne. Kawai tana auna ni, ni kuma ina jin wani shokin girgir yana zagaya ni. Daga nan fa ta ce allura za a yi. Na ce to a ina, a hannu za ki min? Ta ce a alwaluwai za ta yi min. Na ce ke yar yarinya da ke ne zan zo in ba ki alwaluwai na ki min allura? Ta ce min ai shi harkar lafiya ba ruwan shi da yarintar mutum. Na ce to shi kenan. Kawai na juya mata baya, kawai sai na ji ta ja min wando na yayi ƙasa gaba ɗaya, alwaluwai na ta caka min allura a mazaune. Na ce ke kashe ni za ki yi allura fa aka ce miki ba ji min ciwo ba. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce kai ka cika ragi, sai ka ce kan ba namiji ba. Bayan ta yi min allurorin ne guda 3, sai na tashi na juyo. Kawai zarmalulu ita kuma duk sanda ake wannan alluran dama ita a miƙe take. Na juyo ta ga zarmalulu ta ce min me haka kaman katako. Kawai sai na nufe ta, ta je bango ya mata wai ta tsaya. Ta ce me haka me haka, kawai na toshe mata baki da hannuna. Nan fa na fara sarrafa ta, na fara yi mata filasta, na fara sarrafa ta ina mata filasta. Kafin ka ce menene kuwa jikinta ya karɓi saƙo. Ai kuwa ba wani ɓata lokaci ba. Ai kuwa na mai da ɗan tofi gefe. Sai ji ka ke ɓurum. Bayan na gama ne na ce na rama alluran da kika yi min.